labbaika ya tsayayye, labbaika ya fiyayye, labbaika ya azimi, labbaika ya karimi, labbaika ya cikakke, labbaika tsarkakakke, labbaika daha hadi, labbaika daha fardi, labbaika ya guda da duk da ake kira wurin tsira, labbaika ya abin duban Allah majinginar bayi, labbaika ya abin duban Allah majinginar bayi. Ya malla ya mutu Allah yadda ka so ya kasance, babu guda da ya gagare ka ka sarrafa shi ka rasa kance. Na tabbata azizu ne kai sai na gano rahama su face, wadda yawan da yana da girma ga talikai ya wuce azance. Salli ala rahamar halitta inda akwai wata to iri ce, alihi ya saka da mata har da sahabu suka dace. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Ku durkusa mu gaida umma, sunanta ne sitirar mutane, halinku ne afuwa da ungo, kowa gabanku yana barane. A sukutan a sama da komai hakkinku ne a wuyan mutane, roƙon da zan yi ku bani san ku da zai hana ni zuwa batane. A koda yaushe in gani tare da ku anan da kasan tukwane, a ran fita in gani tare da ku cikin ku ina barane. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Ga shugaba guda ɗaya tilo wanda ba irinsa, ba ma fargaba da duban duk wani mai musu a kansa. Duba tsab ka ƙara caje ba aibu cikin zubinsa, babu guda a kafalita wanda da shi ake gwada sa. Garaba da mana gaske shi ta yadda ya cinye gasa, annabi shi kaɗai ake bi, kowa na kasan kafarsa. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Ba mai hankali cikakke sai dai shi farin masoyi, komai nasa akwai kamala ga nutsuwa ado na yayi, ga ifarsa matukakka mai daraja farin masoyi. Kai da ganinsa ya wadatu da Allah mai gida masoyi, babu abin da Rabbana bai yi masa ba cikar masoyi. Karshe ma ya ce da mu duk wanda ya bi shi shi yake bi. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Ka keɓanta da duk mukamai wanda ya ba ka ba irinsu, ko ya ba da su a suna naka abolike a zasu. Bal daga kai ake wa kowa duk rawani da martabar su, kaf a cikin su sun je sun ga sun yarda kai kake saman su. Daga lafiya a sannu ya sirrin cikin naɗa su, annabi kai ka shafa kowa duk rawanin ka ba irin su. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Kai kadai ake bi ko yaushe ubangidan kowa, na gaskata ka baba ya shirya ka baka bin kowa. Shi kadai kake bi ko yaushe kana gaban kowa, ya baka duk wadata bal daga kai yake rabon baiwa. Kai ne kake tsakanin ilahu sani da wanda ba shi ba, kofar zuwa wurin guda ɗaya tak barin ka sai wawa. Labbaika ya abun duban Allah majinginar bayi. Kai
kadai ya dora akan abin da bai zamo kai ba sarki idan ka zo ba wanda kake kiransa bai zo ba siffar ka ta ɗayanta inda ka hau wani ka bai hau ba labbai ka mai naɗi hudu ban ji wani kaza shi daudai ba girman isar ka ya kai a ko'ina ba zan ka dange ba bawan ilahu ne kai sai rahama ga wanda ba shi ba labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi kai da ya tak ya sa abika in aka bi ka sai a shiryu ya bango majingina kuma kai ka tsaya wa duk sayayyu mai girman da ba kamar sa ya gata uban marayu indararen da ba kamar sa kun kyauta da waka aulu mai shiryar da masu sabo in suka zo wurin su sauyo yarda nabi kai ya fiyayye duk aikin da kai na koyo labbai kai abun duban Allah majinginar bayi kam ya ishe ni daɗi in ta kiran ka da suwai ba fata na ka karɓi soyayyar da nake ka kara duba kar da a kalli laifuka na ko sha'awar da ban bari ba na san kau da kanka ba rauni na ba zai hana ba lamunce cikin ma'aunan san ku cikin su ban gaza ba rike ni ku ta jana har ku ji san ku bar rage ba labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi ya so a mai da rayi take a yanzu sai a rayu mai kyautar da ba kamar ta har aljanna sai ta bayu na ja a baya kai rabanta ya gata uban marayu kai na rike nake yabawa soyayyar ka ta sana wayo yarda da ni ka tsarkake ni ka karbanya fitilar luwayo duk zunuban da ne a wanke dan sirrin gidan aliyu labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi gaskiya azance bai taɓa furta kuskure ba alkawari idan ya ɗauka bai taɓa yi da yaudara ba mai korafi a kansa bai taɓa tauya hakuna ba shi ɗaya tak yake da tsarkin da ba irin sassannu ba bai taɓa jinsa ya yi zargin bawa kan wata matsala ba babu kamar saka falita tauhidi ba zan rufe ba labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi fatiha da muke biyawa kun sallah ku karatu ba roƙon shirya muke kan hanya ba ta karkata ba wanda yayi fishi da su ba sannan ba ta yan bata ba to hanyar da sace guda ɗaya ba ta wani sa ake nufi ba annabi shi aka baiwa hanyar wacce ta dai ba ta duhu ba rabbana ka kara samu akan hanyar sa da suwai ba labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi suna bauɗe sai da ka zo ka shirya kowa saura su faɗa nan ga wutar ka janya kowa kai kadai ka kawo canji positive ga kowa kai ne ka zo da yanci dan a ciki aka yi wa kowa hanyar ka ba kamar ta wanda ya bi ta bai bacewa gwani abarkewa wanda ya so kake wucewa labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi hasken Allah da
ba irin sawa zai san ta ya ka samu gashi fiyo kira shi diamond mai tsada da waka auno ya rahama na jalla sarki kowa nan ciki ya tsomo yana gaban abin halitta wanda ya bi kashi ya samu shi ɗaya tak yake da ceton wanda cikin wutar ya kono da ka lafiya na gaske annabi sannu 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 labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi billahi azim a san ka ba za a sani ba da suwai ba har abada ba za a sanya ya kake full a ambata ba wane hankalinsa ko ilimi zai kai ya san ka ba mai buga hankalin tunanin mai neman sanin sa ba gaga a zahiri fiyayye buyan na cikin sanin ka da ya san ka sai makagi shi ɗaya tak ba zan rufe ba tabbai kaya abun duban Allah majinginar bayi mai raba arzikin halitta kasmu shi ya bai surabe kafin mu akwai halittar gamo a yau akwai na gobe kowanne da arzikinsu ana basu farai hakan ne kasmu dai kafin sababu gasha a yau ina na gobe wakaci zamani a baya ya ce shi ma irin hakan ne salli alaika ya habibi yarda da ni na bi kada he labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi kudina duka ayyukanmu da muka yi su yana ta kalla an bijiro masa har gabansa abin da kai ciki ya kalla tabbas ko a yanzu in kai sai an kai masa yayi kalla yaya hankalinka ko ilimi zai baka ta yaya kalla Allah shi kadai ya san shi bar shi da shi ka gama kanka kai dai je ka dau salati duba kai dai da sallah labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi wanda ya ganka ya rabauta mai murna a ce muna yi ko bacci ko kwa a farke kai din kai ya gani masoyi ba wani wanda za shi dau siffarka ya zo karya yake yi baba kana da kyau da girma yarda in ganka ya masoyi to masana da ci arzikinku akan batun ganin masoyi gashi madina da a daki da ya so ya je ya kanje labbai kaya abun duban Allah majinginar bayi har kwana yake agun Allahu ina irin saka bayi nan ke ciyar da shi har ya sha da shi abin akwai sanyi ya san sanin salatin mai yi mara asan da in yayi gama a nan garin muna yi ga wasu can kasar ga duk sun yi kowanne yana fahimta ya san waye shi in yayi babu batun a gane waye yadda yake saninsa sai hadi labbai kaya abun duban Allah